Hukumar tsaron ƙasa ta Nijar na ci gaba da tsarkake gari ta hanyar kama samari da 'yan mata masu yawon dare, kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon. Hukumar ta bijiro da wani sabon tsari inda ta bazu a cikin babban birnin Nijar, wato babban birni ko in ce capital, wato babban birnin Yamai, yadda ta ci gaba da kama samari da 'yan mata, wato masu sheƙe ayarsu ko in ce masu harkar banza. A halin yanzu hukuma ta kama mutane masu ɗimbin yawa wanda ta yi garkuwa da su a can ɗakinsu na tsaro, kamar yadda kuke gani. A wani abin baƙin ciki kuma, duka 'yan matan sai duka an same su ƙasa da shekaru 16. Daga ciki hukuma ta bayyana da har wata yarinya aka samu 'yar shekara 13 tana ɗauke da ɗanta, kuma ta same shi ne ta wata hanya, gashi nan kamar yadda kuke gani. Wasu kuma ba ma 'yan ƙasan ne ba, sun fito ne daga ƙasashe na ƙetare, an shigo da su domin su ci gaba da wannan haraka. Kamar suna da mai gida ne wanda yake sa su zo su yi abin da suke yi, sun ka samu kuɗi kuma su kawo mishi. Su kaga ba wata tsiya ce suke samu ba ma cikin abin ban takaici kenan. Su kawai su zo ne kawai yayi amfani da su ko su samu kuɗin kawai su kama mai gidansu. Ubangiji Allah ya ƙara tsariya. Daga cikin wannan yawon da suke yi, hukuma ta bayyana da sun samu wani babban mutum wanda ya tara 'yan mata har guda 4 yana lalata da su. Mutumin dai ba su bayyana da sunan shi ba, amma sun tarar da shi yana lalata da 'yan mata kankana har guda 4, wanda ma za a iya cewa ba su kai ma sa'an ɗiyan shi ba ma, amma yanzu ya tara su yana ta abin da yake yi da su. Ita wannan mata tana ɗaya daga cikin uwayen wa'anda an ka kama guda, wadda take bayyana da ita bata san ma ko tana wannan hali ba. Yanzu kuma wannan ta bayyana da cewa ta san tana yi, ta yi bakin nata kokari, abin ne ya fi ƙarfinta. Mutane dai suna ta nuna godiya, suna nuna farin ciki game da abin da hukuma ta ɗauka, don saboda su 'yan matan ba wai kama su za ta yi ba ta ɗaure su ko in ce a kai su a gidan maza a riƙe su. Hukuma ta ƙirƙiri wani aiki wanda za a riƙa koya musu aiki na hannunsu, kamar wani ɗinki da dai sauransu. Don saboda hukuma ta lura da wa'ansu rashin abin da za su yi ne yasa suke yin haka nan, wa'ansu kuma kawai sai dai godiya. Shi yasa ta bijiro da wani sabon tsari wanda za a koya maka abubuwan da za ka yi, wanda za ka samu kuɗaɗenka, wanda za ka ɗan riƙe taka larura, idan ba riƙe su ba ne za a yi. Sannan dai mutane dai suna ta nuna godiya da irin jajircewa na wannan hukuma wadda ta yi. Wannan hukuma wanda ya jagorance shi ita ce wannan mata wadda ake kira da Zuwaira Hussaini, wadda za ku ga bidiyon ɗin da kun ga hotonta a can. Sannan mutane sai godiya suke ta faman yi da irin wannan mataki da ta ɗauka, wato Zuwaira. Wallahi mutane sai godiya suke ta yi. Abubuwan kamar akwai haushi, akwai ban takaici, musamman na wannan ƙananan yara da ake kai a maimakon a ce makaranta ce suke yi, ko kai sai ka ɗauko su ka saka su cikin harkar lalaci da iskanci, maimakon su tai su gyara gobe su ma su tsara wasu, kawai sai ka ɗauko su ka sa su ta hanyar banza. Kuma ta wasu ma kun ka duba, ba lallai ba ne ba a samu ɗaya daga cikin ɗiyansu. Idan na wasu yaran ne da aka ba su amana ko wani a ba su riƙo haka, to irin wannan sai su ga hanyar da za su amfana da su nan da nan, kawai sai su koya musu wannan abu. Ko mutum da ya riga ya saba sai ta Allah kawai. Allah dai ya sauwaƙa. Wannan mutane masu sa wa'annan yara wannan aiki, Allah sai ya saka musu. Allah sai ya saka musu. Tunda amana ce aka baka, maimakon ka ba shi tarbiyya wadda za ta amfane shi ta amfani al'umma gaba ɗaya, amma sai ka biye wa son zuciyarka, dan dai kawai furton biyan kaɗai kawai, bakin daɗinka kawai ka biye ma, sai ka samu sakamako tun daga nan duniya. Sai wani aikin alheri ne ya yi, za ka samu lada, shi ma za ya samu. Amma tunda na shiri ne ka koya mishi, zunubin kai za a rubuta ma shi tunda kai ka sa shi cikin wannan abu. Allah dai ya ƙara tsariya, Allah ya ƙara tsariya. Muna roƙon Allah
ya ƙara zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Kuma irin wannan abubuwa muna fatan Allah ya kawo mana sauƙinsu. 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 Amin.